Are kai a ciki? Arista ya ganka kenan. To. Dana cikin estate mu ba ta kusan 3 hours kafin aka bar mu makashin. A kira wannan, a kira wannan. Tukun aka bar mu makashin wannan defense estate kenan a wannan area. Ba dai na dade ba shi estate mai kin wannan estate din. Dan haka na muke kai. Yau ka ga estate din. Har kwanan nan ka mura uba.